Masarautar Bauchi ta naɗa sarakuna wajen 25, alhamdulillah, masha Allah. Nan da kuke gani kai tsaye daga masarautar Bauchi ne. An naɗa sarakuna 20 da wani abu. Kai gaskiya duk wanda bai je wajen wannan taro wajen naɗi ba bai sha kallo ba. Yadda ka san ana hawan daushe da Allah ka duba jama'a iya kallonka. Abun ne fa da yawa. Kai sarakuna alhamdulillah, masha Allah. Wannan mun gode ma Allah. Kai gaskiya taro ya yi taro fa. Alhamdulillah ka duba jama'a iya kallonka inda kake gani fa duk jama'a ne. Ni ma gani nan ga 'yan shan waƙa na ku. Aha saurayi mijin 'yan mata ni ma na ce kai bara ai ba ni ba dole in halarci wannan waje. Alhamdulillah to da wannan dama zan yi miƙa saƙon bangajiya da al'umma da kuma saƙon fatan alkhairi ga waɗannan sarakuna da aka naɗa. Allah Ubangiji ya ba su daman kyautatawa ma kowa da kowa. Allah ya taya riƙo alhamdulillah.